Kamu hamun, nonen zaga, umainya baka, nonen zaga, kacikeng ake tu, pabu kamari ebengka, saibi muhamun, rabi rabi, rabi rabi rabi, sabi ala muhamun. Aska kirjina mabuai, aska kirjina mabuai. Rabula mche mhingi, baitu ka kwenta masui. Wanda ya zambaya shayin, kumai amba Allah. Sayyiduna Muhammad. Nyabongwen tandangina, tandangina. Nyabongwen tandangina. Gaban bayan Allah na Muhammadu mai kyan sofanna kamar da dai an kare kenan Ramadan ba za a kuma ba Sayyiduna Muhammad mai zana ni kamar zugaka inya baka ubangiji ne yayi zaban ka kan duka mai madai ya zaka Ine ya zaka, kai ka san kowa ba shakka, kai ba san kowa ne ni ba. Sayyiduna Muhammad. Mai saurare, mu yayan Adam dukan mu, mu yayan Adam dukan mu. Muhammadu shine fitilar mu, shi dai shige mai haska mu. Shike haska mu, ba wanda zaka gani a cikin mu. Dara na ba za yayi inuwa ba sai sayyiduna Muhammad mai zaurare batu na cewa ta mutun ne kai akula sosai batu na cewa ta mutun ne kama da kowa jahilci ne mai zaurare ya kai zaune zo ya kai zaune dan tambaya kaban amsa ne ban yi nufin yin jayayya Salli ala Muhammad Tambata Diga mutani Waye kuda bai sauka kansa Waye kuda bai sauka kansa Urabata wafata Sabata indati sutrasa Sutrasa Waye kekamshi ajikinsa Kumatrari bai shafaba Sayyiduna Muhammad Mesurari Ga wata tambayar ma amsa daga mutane wane ne zai tafiyar sa yana cirawa ne dukkan sa dukkan sa waye ba a ganin sa mun san ba dutse ya taka ba sai sayyiduna Muhammad ki saurare batu na cewa da mutun ne kai a balura batu na cewa da mutun ne Kama da kowa jahilci ne kai dai bar shi dan Adam ne bar shi dan Adam ne amma yayi daban da mutane duk ba mu kai shagon Allah ba Sayyiduna Muhammad haske daga Allah rawa haske daga Allah rawa haske daga Allah rawa lale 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 Sayyiduna Muhammad Lale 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 Sayyiduna Muhammad Lale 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 Sayyiduna Muhammad Haske daga Allah Rabba Haske daga Allah Rabba Muhammadu babba dan babba baban babba jikan babba sanu jikan babba mai matsayin da ba za ya bude ba sanan ka sai dai Allah rawa Sayyiduna Muhammad Rabbi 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 Salli ala Muhammad Rabbi Rabbi Rabbi, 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 Salli ala Muhammad.